dan Allah dan annabi dan Allah dan annabi ko da za ku kashe ni ku dubi girman Allah kar ku taba min iyalaina wallahi ƴaƴana duka mata ne kar ku keta musu haddi dan Allah kada ku ci mutuncin su ka ji sakarai kai ta iyalinka ma kake kai da zaka mutu amma kana gaya mana iyalinka kasa da idan ka sha soko kasa da idan ka mana me kake jira da shi ka kai shi mana mu wuce je mu hau kan yan matan nan mu wari kasa da idan ka kana wani kallon mutane waye kuma yake damun mu da waya yes sir okay sir wai me yake faruwa ne an yi cancelling wannan operation saboda already an yi yanke bakin zaren kace ka yi jarumi ne amma ya banga jarumtar taka ba yanzu mu je kawai mu sa kai da wasa duk da na san garin nan bai da sabis idan ka ce za ka kira 'yan sanda na rantse da Allah sai na fasa baka kai kuma sai mun zo mun kwana a gidan nan ɗaya bayan ɗaya sai mun keta wa 'ya'yanka haddi ya kai ne ya naga kuna tafiya me ya faru wai ina za ku je ne kai ka zo mu sata kawai oga ya ce an yi kansilin din wani yanzu ya zami do nan suka yan mata kai da Allah can jarababbe da Allah ka zo mu tafi da Allah idan ka yadda kai wani abu fa ka san hukunci zai hau kanka tunda ba kai tsaye muke abin nan ba amma an cuce ni wallahi an cuce ni ka zo mu tafi da Allah an cuce ni wallahi